Jama'a assalamu alaikum. Kun ga wannan bawan Allah? Oga Haruna kenan. Haruna Cizo One Germany. Wallahi wannan bawan Allah da yake taɓaɓatu, yake ta yekuwa, yake shela akan cewar duk wacce take son jari ko duk wanda yake son jari, duk wanda yake neman jari ya zo ya buɗe Berry Chat Network ko Interlink. Wallahi ba ƙarya yake ba. Wallahi ba ƙarya yake ba, da gaske ne. Domin kuwa ni na ga zahiri, mutane da yawa sun ga zahiri, kuma ni ina daga cikin mutanen da suka ga zahiri. Domin ko yanzu ina da Berry Chat ɗin da in na ga dama zan ɗauka in sayar. Ina da su da yawa. Wallahi in na ga dama zan ɗauka in sayar. Akwai masu siya, ga masu siya. Kwanan nan aka yi ta KYC wa mutane, aka ta tura mutane KYC suke KYC. Kuma duk wanda ya KYC an tura masa da kayansa. Ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba. Saboda haka wannan abu ne da ya kamata duk wani wanda ya san yana sa data ya yi TikTok ko ya sa data ya yi Facebook, to ya kamata ya zo ya buɗe Berry Chat Network da Interlink. Domin kuwa datar da za ka sa ka yi Facebook ko ka yi TikTok, a cikinta ne za ka yi amfani da kaɗan ka yi mining ɗin Interlink ko Berry Chat a rana. Kaɗan za ka yi amfani da shi. Domin wallahi wannan mayarkan ba wani data da yawa suke ja ba. Saboda haka da gaske ne idan kina neman jari ko kana neman jari, sai dai in baka yi abin da ya dace ba. Me da me za ka yi? Abu na farko ka yi rijista, ka buɗe app ɗin. Abu na biyu kuma ya kasance kana yin mining yadda ya kamata. Sannan ka dinga bibiyan update, duk abin da suka bukata a yi ko a cire ko a sa kai kana yi. Wannan abubuwan kawai su ne kake bukata. Insha Allah za ka samu alkhairin da baka tsammani. Saboda haka ƴan uwa, Interlink kansu mutane da yawa sun yi KYC, an tura musu KYC sun yi kuma an tura musu kayansu. Gashi na yanzu haka ITLG ɗin da suke bayarwa mutum zai iya converting ɗin shi zuwa ITL. Kowane ITL guda ɗaya ana sayar da shi $20. Ba ƙarya bane, ka je ka bincika. Shi yasa sau da yawa nake gaya muku duk abin da na kawo mutum ya dinga yin bincike kafin ya bude. Saboda haka ni ma idan na ga abu sai na yi bincike kafin bude. Ba zan iya ganin abu kuma da za a iya samun alkhairi kuma in kawo muku ba. Wannan shine maganar gaskiya. Ko yanzu haka Interlink ɗina na yi KYC step 1, na yi step 2. Sauran step 3 kawai nake jira. Suna tura min zan yi. Gashi na yanzu kuma Interlink suna magana akan akwai wasu kyaututtuka da za su raba wa mutane. Akwai wasu kyaututtuka da za su raba wa users. Duk wanda ya yi rijista na Interlink tun 1 ga watan August zuwa 1 ga watan September yana daga cikin mutanen da za a ba wannan kyautan. Sannan duk wanda yake da balance ɗinsa ya kai 10,000, guda 10,000, shi ma yana daga ciki. Sannan na ƙarshe kuma wanda ya yi KYC step 1, shi ma insha Allah yana ciki. Saboda ka Allah ya datar da mu. Ku duba cikin comment section na wannan bidiyon akwai link guda biyu. Link guda ɗaya idan ka taɓa shi zai buɗe ma bidiyon yadda ake buɗe Berry Chat Network. Ka kalla ka buɗe, ba shi da wani wahala. Link na biyu kuma in ka taɓa shi zai buɗe ma bidiyon yadda ake buɗe Interlink. Ka buɗe don ka amfana. Allah ya amfanar da mu duka. Sannan kar ka manta kai sharing domin sauran ƴan uwa da ba sani ba su sani. Da mu da ku duka alkhairin da ke ciki Allah ya ba mu. Ku yi liking, ku yi comment, ku gaya mana ra'ayoyinku ko tambayoyi. Sannan ku danna subscribing domin ci gaba da samun update ɗin da zarar mun ɗora. Allah ya datar da mu.